duniya sai ya kashe shi don a gane shi ne al'alimu. Maulana ce duka abubuwan da muka ga suna gudana, to duk Allah yana gudanar da su ne ba don komai, don a gane cewa shi Allah shi kaɗai shi ya gudanar da komai. Maulana ce saboda ka muna wa shugaba shehu Muhammad Mai gausiyya ta'aziyya, da kuma iyayenmu ga mai girma madaucin arewan zazzau hakimin Barnawa, wanda duk wani aikin alkhairi idan an kira su ba sa ƙasa a gwiwa, har mutane sun gane, da yara da manya, duk wani abu na alkhairi in ya taso wanda ya shafi addini ko ɗariƙa sai a kira su. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ja mana kwanakinsu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka shehu Tijjani, albarka shehu Ibrahim, shehu Malam Muhammadu. Muna ta godiya gare mu na kasashe daban-daban ba suna godiya. Maulana ce masoyan su Maulana, masoyan mu na ƙasa daban wanda suke wajen Najeriya suna ta masa godiya. Kuma na sani shehu Ibrahim ya gode, kuma Maulana ce ya sani ba dan komai saboda soyayyarsa da shehu ce ta ja masa haka. Maulana ce shi bai san shi ba, kuma a Kaduna yake, shi ma kuma Maulana a Kaduna yake, amma haɗuwarsu saboda sanin shehu ne, soyayyarsa da shehu da soyayyar Maulana ga shehu ita ce ta haɗa. Maulana ce amma wani abu banda wannan bai taɓa haɗa su ba. Saboda haka Maulana ce duk abin da ya shafi shi Malam Muhammad Mai gausiyya to ya shafe shi, kamar yadda shi ma abin da ya shafi Maulana ya shafi shi Malam Muhammad Mai gausiyya. In abin bakin ciki ya same su to ya fi kowa tashin hankali, haka in abin farin ciki ya same su ya fi kowa murna. To haka mu ma in abin bakin ciki ya same shi, in na sawa ai kuka ne za mu yi kuka, in abin farin ciki ya same shi, in mai sa ai dariya ne to za mu yi dariya. Waɗanda suka zo suka sauka alƙur'ani Allah ya saka musu da alkhairi, da abokanmu na Barnawa da samari suka zo suka ta wannan hidima. Maulana ce muna godiya gare su, duk dai wanda ya zo nan Maulana, da wanda aka ambata da wanda ba ambata ba, Maulana ce duka ana musu godiya. Allah kuma ya saka muku da alkhairi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin.